Domin sauraron shirye-shiryenmu masu kyawu, danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗaura shiri zai iso maka. Kai auye an, kai ja'e, ka kulla da kyanun nan ka ci ɓorna. Kai ja'e baka jinye, hankali da kyanun ga ka ci ɓorna. Kai ja'e. Allah sarki kai wani dan abu ne so ne ma na san zai maka amfani gashi To me yatti? Rika je mun amfani ko alagi? amfani sosai an To me yatti? yawa Kai alagin ga Allah wannan dai mun amfani alagi. zai maka amfani sosai Rogan burni ga hawa ni kyau gare ki. Kai. Aradu Allah en burni ba tumore. Ko gwanci ko daɗi babu kati ka mutu ma.